ya ɗauko ni daga dolan mulki ya kawo ni cikin garin Gusau ya ajiye ni yana walakanta ni ga bugu ga zagi ga yunwa gashi ina son haihuwa ya ki bari na neman maganin haihuwa kuma ya ki neman man ya ce min duk uban da zai sa ya neman man shi yasa nika in zo nan ne dan saboda suna kare haƙƙin ɗan adam. A to me yasa yake dukanki? To ban san me dalili ba saboda bai ji da ni daɗi kuma babu kwanciyar hankali a cikin gidan ina shiga makota ana ganin ba hakan bane wani wuri nake zuwa daban yana zargina ga abubuwa kala-kala ni kuma yanzu na ce to da haka in bai bari na bi dan maganin haihuwa to ya sallame ni in je inda za ni. Akwai wata matsala take hana haihuwa tsakaninku? To na farko dai na je asibiti uwayena sun turo man da kuɗi mun je asibiti an ka ce sai na zo da shi ni zo da shi da farko an ka ɗauki sifan ɗin shi an ka auna an ka ce canji ya kai amma ga wani abu da za a ƙara ba mu ni an auna na an ce lahiya ta lau mahaifata an ka ce in ni ƙara period in zo ga wani hoto za a ƙara yi min 5,500 naira 50 ni kawo hoton takardar da bashi yanzu shekara 5 da kawo takardar bai koma kan zuwa asibitin ba ni kuma ina buƙatar haihuwa ne shi ya sami so dan a an san mai. In na fahimta kenan ke kina haihuwa ke lafiyan kilau ga dukkanin alamun matsalar tana da gare shi ne sosai kamar haka ne. A to ke ce kuma yana wulakanta ki kamar ire-iren wani wulakanci yake miki? Yana duka na yana zagi na yana kira na walakantatta maciyaciya ya komi dare ko karfe 2 na dare yana hikar da ni tsakar gida tsakar hanya ya aje ni kuma mutanen shi yara kai man taimako suna cewa ya bari ya bi su gida ya ce kowa ya hidda hannu ne daga hannun shi daga sha'anin shi kowa ya raba ni da shiga daga gida ne. Yanzu akalla shekara nawa da fara samuwa ga matsala? To gaskiya dai tun farko aure na yanzu shekara 11 da wagga matsalar tana faruwa banda kowa cikin garin Gusau sai Allah sai shi ya kawo ni. A to lokacin da abubuwan suka faruwa akwai wani mataki da kika ɗauka? To lokacin da abin ya faru na ta gida uwaye na sun ka ja mai kunne sun kai mai magana da mun ka dawo gida abun da ya ci gaba yaƙin da ya tsaya nan ya ci gaba. To ke taɓa samun wasu 'yan uwan shi nan magabatan shi ke sanar da su halin da ake ciki? Na sanar da su halin da nake ciki sannan daga cikin ɗan uwan shi wanda suke gida guda shi ma yana tsanata yana cewa zai saka majini na har abada ban sani na kashe mashi ba.